Bismillahirrahmanirrahim. Mijin Marainiya, kashi na 3. Bayan kwana 3 da yin hakan, Jalal ya sa ma Safna ido sosai, dan yanzu yana zama a gida sosai. Yau ko ya kula Ummi shirye-shiryen fita take yi, ya nemi guri ya zauna a falo, duk da cewa Ummi fushi take da shi ba kamar da ba. Kallon shi tayi ta ga bashi da niyyar tashi, tace yau ba za ka fita bane? Zan fita amma sai an jima. Tabe baki tayi ta kira Safna ta mika mata wata leda tace kaya ne a ciki, maza ki zo ki zo mu tafi. Ta karba ta juya. Jalal ko jira yake ya ga wani irin kaya ne. Ummi ta gaji da jira ta sake daga murya tace wai me kike yi har yanzu? Cikin sauri tace Ummi gani nan zuwa. Ta karasa da murya Ummi yayi Jalal fa yace na daina yawo a haka. Ummi tsaki tayi ki fito kina bata min lokaci, ta miƙe ta fita. Jalal na zaune sai ga Safna ta fito, ta matse riga da wando ne a jikinta, sai wani dan karamin gyale. A tsorace ta wuce shi ya bi ta da kallo, har ta fita ya ga ba zai iya jurewa ba, ya miƙe bi bayan su. Lokacin tuni Ummi ta shiga cikin mota, ita ko Safna kokarin shiga take yi. Jalal ya ce Safna kar ki sake ki shiga cikin motar nan. Cikin fada Ummi ta ce wai kai Jalal ina wasa da kai ne? Ko ni abokiyar wasar ka ce? Ummi wallahi Safna ba za ta fita tsirara ba. Bude marfin motar ta fito ta zago ta rike Safna tana tura ta cikin motar. Jalal ma rike ta yace Ummi ki daina irin wannan babu kyau fa. Cikin tanke fuska ta ce sake ta Jalal in dai ba kana son ranka ya ɓaci ba. Ummi dan Allah ki bari, ta canza kaya sai ku tafi. Zuwa ta yi gaban shi tace wallahi in baka sake yarinyar nan ba ranka zai yi mummunan ɓaci. Ka sake ta kawai. Duka ta kai yayi ya ƙara riƙe gefen rigar Safna. Cikin tashin hankali ya dago ya kalli Ummi ya sake dukar da kai. Safna na tsaye tsakiyar su tayi tsuru-tsuru. Ummu ta sake cewa ba da kai nake magana ba. Gani ta yi ko motsi baya yi, don haka ta taho gadan-gadan ta kwashe shi da mari. Da sauri Jalal ya saki Safna ya dafe wajen, dan shi a tunanin shi babu wanda ya taba dukansa. Jalal kallon Ummi ya ciki da mamaki ce Ummi ni ne fa, Jalal ɗinki ne fa. Ummi bata saurari me Jalal yake faɗa ba, ta tura Safna mota suka bar wajen. Bin soyayya da kallo yana bakin ciki wai mahaifiyarsu ce take irin wannan ɗabi'a. A wai yaushe Ummi za ta canza? Shi dai ya san Ummi na son farin cikin sa. Yana nan tsaye, driver ya dawo da Kairat daga makaranta. Tana fitowa ta hango Jalal da gudu ta karaso ta rike shi. Ganin hawaye ta yana bin kuncin sa tace yaya waye da ke ka? Jalal da bai san hawaye na fita ba, ya sa hannu ya shafa idan sa yace ido na ne yake ciwo. Riko hannunta yayi suka shiga gida. Kairat ta so ta bi shi ɗakin sa, yace mata bacci yake ji. Tunda Jalal ya shiga ɗaki ya saki ya ɗauki waya ya kira mahaifinsa, har ta katse bai ɗauka ba. Ya ajiye wayar ya kwanta. Da matsanancin ɓacin ran Ummi da mahaifiyar shi da matsanancin ɓacin rai. Yau da Ummi ba mahaifiyarsa bace ba, da sai ya ɗauki mummunan mataki a kanta. Shi bai ma san me yake damunsa ba, illa dai kawai ya san yana matukar kishin Safna, wanda ko mace yar uwarta baya son ya ga ta cika kallonta da yawa, bare kuma namiji. Su Ummi basu dawo ba sai wajen karfe 9. Shi ko Jalal tun yamma zazzabi ya rufe shi, dan ko sallah ma a ɗaki yayi ta. Ummi na shigowa harabar gidan ta ga motar Alhaji, ta ce wai ni kan me yasa Alhaji yake min haka? In zai dawo ba zai sanar da ni ba, sai dai na ganshi kwatsam. Da sauri ta fito, Safna ma ta fito. Ummi ta ce ke dakata, duba cikin ledan nan ki dauki hijab ki sanya. Safna ta juya ta dauko wani zambulelan hijab har ƙasa ta sanya a jikinta. Suna shiga Alhaji na zaune a falo, rufe ta da fada. Kwantar da kai ta yi ta bashi hakuri. Safna kuwa tsumi ta shige daki. Sai da ya gama zazzaga mata sannan ya ce ina Abdul Jalal, tare kuka fita ne? A'a mun bar shi a gida. To ina ya je kuma? Sun ce kwata-kwata yau bai je office ba. Wai me yasa yaron nan yanzu duk ya biya rikice ne? Shi fa ya matsa sai na bude masa mai kamfani, kuma dan me yanzu sai ya sanya wasa? Dazun na kira shi a wayar shi a kashe take. Wai me yaron nan yake nufi ne? Ummi ta ce haba Alhaji, sai fa mun faɗa kake kai hakuri, duk ma inda yake na san hankalinsa na gida. Barin zancen suka yi suka kama wata hirar. Kairat ce ta fito tana dariya. Dadi daman ka dawo shine baka kira ni ba? Cikin murmushi ya rike ta yace Kairat na rude ne, har yanzu Abdul bai dawo ba. Gashi wayar shi a kashe. Cikin sauri tace dadi ɗazun fa an daki ya Jalal a office din su, yana ta kuka, amma sai yayi min wayo yace wai idon shi ke ciwo, kuma ya ki bari na bi shi daki, wai shi barci yake ji. Cikin shugaba ta karasa zancen nata. Ummi kuwa cikin ta kara ya fara, dan bata zaci zai dau abin da zafi haka ba. Alhaji ko kallon Ummi bai yi ba, ya tashi ya nufi ɗakin Jalal, ya tura kofar ya ji ta a kulle.
Juyawa ya kira Ummi, yaron nan fa bashi gidan nan. Cikin rudewa ta zo ta wuce, Alhaji ta isa kofar ta fara kira yaro, yaro, shiru. Jalal, Jalal, nan ma shiru. Kuka ta saka tana faɗin na shiga uku. Alhaji ya daga murya ya ce Jalal, da sauri ya amsa na amdadi, ya ce zo ka buɗe min kofa. Yana rawan sanyi ya zo ya buɗe kofar, rige-rige suka fara, kowa na kokarin kai hannun shi jikin Jalal, komawa yi gado ya kwanta. Alhaji ya dafa Jalal ya ce me ya same ka? Waye ya taɓa ka? Dan waye a garin nan? Ka gaya min waye ubansa. Ummi ce ta kawo hannu za ta taɓa shi, ce dadi ka ce mata kar ta taɓa ni, dadi ka ce ta fita min a ɗaki. Alhaji ya ce Jalal, ummin ka ce fa, wai baka cikin hankalinka ne? Ina sane dadi, cikin hankalina nake, kawai bana son ganin ta ne. Tsawo Alhaji ya yi wa Jalal, mahaifiyar taka kake cewa baka son gani? Kar na ƙara jin wannan kalman a bakinka. Shiru Jalal yayi yana kuka ƙasa-ƙasa. Ummi na makure jikin bango. Alhaji ya dago ya ce to ya isa, daina kuka, sai ka ce ba namiji ba, lalle umminka ta yi laifi. Abdul Jalal, gaya min me umminka ta maka da safi haka har kake zubar da hawaye. Jalal juyar da kansa gefe yi sannan ya ce dadi, ummi na sa Safina na yin shigan banza tana fita waje, kuma na yi magana ummi ta mare ni. Mari? Zaliha? Ke kika mari Jalal akan me? Alhaji miƙi bayi ya ɗaki ƙirjinsa ya ce ɗana kika mara? Akan wani dalili kika mare shi? Cikin sanyin murya ummi ta ce Alhaji, mun shirya za mu fita da Safina, har na shiga mota amma Jalal ya sa hannun shi ya rike Safina, wai ba za ta shiga ba dan ya raina ni. Jalal ya bude baki ya ce ai shigar da ta yi ne bai kamata ta fita da shi ba. Cikin fada ummi ta ce ka san shigan da ta yi bai dace ba ne, kai ka sa hannunka ka taba ta, ko muharramar ka ce ita? Shiru ya juyar da kansa gefe. Alhaji ya ce to ya isa, ke Zaliha daga yau karki ƙara dukan Jalal, in ban da ma abinki ya za ki mare shi a gaban Safina, kanwarsa ce fa. Haushi ya bani Alhaji. To shikenan, kin san yanzu me zai faru? Daga yau kar Safina ta ƙara fita gidan nan in har ba makaranta za ta ba. Ya juya ya ce Jalal, magana ta ƙare ko? Shiru Jalal yayi. Alhaji ya sake cewa ko akwai saura ne a Jalal? Eh dadi. Da sauri ummi ta harare shi don haka yayi shiru. Sai da Alhaji ya sake cewa ina jin ka Abdul Jalal, me kuma? Dadi, kuma fa har samari zuwa gurin Safina suke, kuma ai karatu take. Alhaji dariya ya ce Abdul Jalal, kai duk matsalanka a gurin Safina take? To Jalal, ko dai son Safinan kake ne? Sai da ya kalli umminsa sannan ya ce a'a, ita ma wani kallonsa take. Alhaji ya ce ya hausan a'a, Jalal karfa kai nauyin baki wani ya ma kafa. Ya sake yin dariya. Sannan ya ce ke Zaliha, kina fa shige mana hanci, kuma daga yau kar Safina ta ƙara fita wajen wani. Haba Alhaji, wai me yasa kake yin haka? Jalal ne zai rika juya mu a gidan nan, duk abin da ya faɗa kawai sai ka yanke hukunci a kai? Murmushi ya ce naga kamar yana so ya fiki hankali ne. Bai jira me ummi za ta ce ba, ya fita a ɗakin, ita ma ta bi bayansa. Suna fita ji zuciyarsa ta mai fes tare da mamakin ya aka yi dadi ya ɗago shi a lokaci ɗaya. Bayan yanzu ya kamata su sani ba, sai ya samu soyayyar Safina. Neman zazzaɓi yayi ya rasa. Washe gari ana kiran sallan subhi, ummi ta nufi ɗakin Jalal yana kwance yana bacci. Ummi ta fara tashin sa, yaro tashi kai sallah. Tashi yayi ya zauna. Ummi ta ce ya jiki ko asibiti zamu? Da saurin sa ya ce naji sauki ummi, na ma warke. Bayan ya dawo daga masallaci bai koma barci ba kamar yadda yake yi a da, sai ya fara shirye-shiryen fita. Ƙananan kaya saka yayi kyau mutuƙa, ya fito falo ya zauna, babu kowa a falon. Yana nan zaune Safina ta fito da gudu, bata san cewa da mutum a falon ba, ta ci karo da kafar Jalal har ta faɗi ƙasa. Ƙara ta saki dan ta ji zafi sosai. Da sauri Jalal ya miƙe ya zo gabanta ya tsuguna ya ce sorry Safina, kawo na duba miki. Cikin kuka ta ce bana so, ba kai bane ka sa min kafa. Buɗe baki yayi cikin mamaki ya ce ya zan yi na sa miki kafa, ba ke kika fito da gudu ba? Bai jira me za ta ce ba ya kama kafar ya matsa. Fashewa ta yi da kuka, sai da su ummi da Alhaji suka fito suna faɗin lafiya. Ganin Jalal suka yi rike da kafar Safina, ita ko kuka take. Cikin daga murya ummi ta ce me ya faru? Jalal ya ce faduwa ta yi, ina tunanin kamar buguwa ta yi. Ummi ta ce Alhaji, wai wannan ne kake cewa yana da hankali? Ji inda yake taɓa ta fa. Miƙewa yana faɗin ummi wani irin magana kike yi? Safina tashi mu je asibiti. Ummi bata so Jalal ya kai Safina asibiti ba, domin bata so Sultan ya gansu tare, dan sun yi da Hajiya Baturiya yau za su turo mata makudan kuɗi. Ta yi wa Safina sayayya, duk da cewa Hajiya Baturiya ta san halin ɗan nata ba aure ne a gabansa ba, amma duk yarinyar da ya nuna yana so sai ta kashe kuɗi dan ta faranta mai rai. Jalal kuwa tun daga ranar ya kasa ya tsare Safina ba ta fita ko ina, don ummi na tsoron mijinta kwarai.
Jalal ko jan Safna yake a jiki sosai har ta fara sakin jiki da shi kullum da daddare zai aika Kaira ta kira Safna su yi hira suna dariya. Ummi na kwance a ɗakinta ta ji sai dariya Jalal da Safna take yi. Daga kai ta yi ta kalli agogo karfe 11:08 gaban ta ya faɗi karfe a ce Jalal soyayya yake da yarinyar nan. Wani bangare na zuciyarta na cewa ai kwanakin baya babansa ya tambaye shi ya ce a'a, to amma kuma wannan wani irin sabon salo ne. Koma dai menene ba za ta bari Jalal ya auri Safna ba. Yarinyar da Sultan yayi soyayya da ita kila ma yanzu tana dauke da cuta da wannan tunanin ta zabura tana ta faɗi ba za ta sabu ba. Cikin sauri ta fito Jalal muna ganin ta yace Ummi baki yi bacci ba? Eh ban yi ba. Tashi ka wuce daki. Tun daga ranar Ummi ta hana Safna fitowa hira da Jalal na zuwa falo sai dai ya ga Ummi har tsawon sati ɗaya bai sa Safna a idonsa ba. Hankalin Jalal ya tashi matuƙa. Ita ma Safnan kewan Jalal take sosai. Washe gari da safe Jalal ya fito cikin shirin shi na tafiya ofis. Bayan ya gaida Ummi ya miƙe ya nufi ɗakin Safna. Ummi ta kira shi ya dawo. Ina kuma zaka? Ina ce ofis zaka tafi. Eh fita zan yi amma ina so na ga Safna kafin na fita. Me zaka mata? Ummi na dade ban sata ido na ba fa. Ganin ta kawai zan yi na wuce. Wai yaro, ni zaka munafunta? Kar ka mance ka min alƙawari ba za ka auri Safna ba. In ma ka fara tunanin aure ne sai ka je gidan yayata ka auri yarta Aliya dan tun tana karama take son ka. To Ummi naji. Mun yi waya da dadi ya ce yau zai dawo. In ya dawo sai mu yi maganar. A dawo lafiya. Jalal ya sake cewa Ummi na je na ganta ko na minti 2 ne? Kiri-kiri Ummi ta hana haka ya tafi jiki babu ƙwari. Yamma likis Jalal ya nufo gida yana shiga falon ya je jikin Alhaji ya kwanta Ummi bata gurin sai Safna da Kaira dan Alhaji fira yake sosai da su Safna. Ta juya ta kalli Jalal ta ga yayi dare jikin Dadi. Ta kwashe da dariya tace Dadi ka ce ya daina hawa maka jiki kar ya karya ka. Dadi ma dariya yayi yace Safna ai ke baki ga komai ba sai in bai da lafiya zaki ga har kuka yake. Kaira da Safna suka saki dariya. Jalal ya tashi ya zauna ya kalli Safna ya ga sai dariya take yace ke ya ishe ki. Dadi kaga zaka sa su raina ne. Suna cikin haka Ummi na fito tana faɗin ai Jalal ya girma ne bai san ya girma ba. Dazun nace mai ya je gurin Aliya su daidaita. Alhaji ya ce wace Aliya? Yar wajen Rabi? Eh ita kuwa ashe baka manta su ba. Au yanzu kuma kin tuna da su. Ina ce zuwan su gidan nan nawa kika musu korar kare. To wai ma bari na tambaye ki. Kin san inda su babba suke yanzu? Ummi miƙewa ta yi za ta bar wajen. Alhaji ya ce dan dakata Zaliha. Na samar wa Jalal yarinyar da zai aura. Safna ma na mata miji. Jalal zabura ya miƙe rike kafan Dadi ya ce Dadi kar ka min haka. Alhaji ya kalli Jalal ya ce Jalal ko kana da wacce kake so ne? Jalal ya bude baki zai yi magana Ummi ta ce babu wacce yake so. Alhaji haka yayi daidai. Safna miƙewa ta yi tana kuka ta shige ɗakin su. Alhaji ya bi ta da kallo ya juya ya kalli Jalal da ke tsugune a gaban sa ya ce Jalal in kana da magana kai magana. Amma Jalal da zaran ya daga kai zai yi magana sai ya kalli Ummi ya dukar da kai. Alhaji ya lura da hakan ya ce Jalal tashi ka zauna an jima ka same ni a ɗaki na sai mu magana. Jiki babu ƙwari Jalal ya miƙe bai zauna a falo ba ɗakin shi ya shiga. Ummi ko abin nema ya samu dawowa ta zauna Alhaji a ina ka samo wa Jalal yarinya. Yar wani amini na ce yarinyar akwai hankali idai muka yi sa'a Jalal na santa to shikenan mun yi dacin sarka. Alhaji ba biya musu zaka yi ba daga shi har Safna. A'a Zaliha ai ko zamanin mu ba a mana auren dole ba bare yanzu. Kina ganin Jalal aka hada shi da yarinyar da baya so akwai zaman lafiya ne? Ai gara ma Safna ina ganin ko bata so ba za ta zauna dan naga yarinyar akwai hankali. Amma Jalal ai rikitacce ne. Amma Alhaji gaskiya in dai zaka dauki shawara ta kar ka saurari kowa a cikin su. Alhaji sai da ya kaikaice yace Zaliha ban hankalinki. Ina so ki cire hannunki cikin wannan maganar. Ni akwai abin da na shirya ki barin da su in na gama magana da su zan gaya miki. Amma dai Alhaji bai kai min adalci ba. In ba za a yi shawara da ni ba akan auren Safna ai kai da ni akan Jalal ko? Saboda ina da haƙƙi a kansa. To masu saurare mijin marainiya kenan. Kar ku manta ku yi subscribing ku yi mana like mu haɗu a page na gaba.